Assalamu alaikum. Alaikum salam. Gato. Yawwa Babarbara. To, kai nawa. Na ga kai lokacin sauraron rediyo gare ka. Mu ci. A ci. To. Wai ka san wani abu? Yau so tara ne wanka. Zahi. Kaɗan ma ka gani da saura. Allah na zahi. Allah ba mu da mana mai albarka. Wai gida. Na'am. Yau ma hala an sa kib Jamila cikin abu. Yahuwa. Kika ga shinkawa tana dariya ita kadai. Wallahi. Yo aini da ya bani mota. Na'am. Gwara ya bani kwali guda na kib Jamila na kai kauye. Iya. Alquran. Lalle Jamila. Wai kai kuma miye mutane suna hira ana dariya kai jin wai da radio A biye. sanarwa ce daga su prefe, sanarwa ce. Daga wa? Sanarwa daga su prefe. Yace mi? Kai bin ni iya faɗi, in na faɗi maka ranka ɓaci zai. Ga mu. Kawa Allah ka ga mu. Ranka ɓaci zai. Ga mu. Yace daga rana mai kamata yau kan wanda ya kwana a balbalin gida. Wai kowa ya kwana a ɗaki. A dami A ɗakin ma wai ƙuriya. ana zarin Haka iko ya gada. shi da kanshi. Yo iko an wasa. Kun gani ko? Nan da suka zo wurin farfagandan zaɓe. Au. Yake wasa yake dariya da kowa kamar wani mummunin gaske. Yanzu an naɗa shi su prefe yake so ya mai da kanshi mala'ika ko? Yo iko kenan. A wajen zamu kwan. Yau. Ana zayin zamu kwan a ɗaki. Yo iko an wasa. Kai tubutun su. A wajen zamu kwan. In dai ba kai ba zaka je ka faɗa mishi ba zai faɗa mishi. A'a ni fa ina ruwan nan. Hawa lalla. Ni tambayar da nake so amma jawa. Wai da wasan kura da wasan biri wanne ya ka kuɗi? Ni kake so kai da kuɗi. In rika sayan kib Jamila ina sha kaw. Alquran. Ka she mi? Kib Jamila.